ai gobe yanzu sai Bauchi da baya ka tsaya ba kai ani wannan satin ba ita zan fita ba ina amma nake cewa zaka hada kayan ka mu fita da kai na ba ita zan ba za ka bar kenan huta zai kai ba ina ce ba ai ka kashe kuɗi a wayan nan wannan wayar da kake gani wajen 150 kai 150 a to ai masu kuɗi ai su suke jin daɗi gaskiya ai wannan wayar da kake gani yanzu ina fama da masara ina zan iya sayan wannan ai kai ba daman ai kai wannan ai ba irin taku bace 150 ka zuba ka je wannan wani da gaske ba Malam ya kai lafiya? Waya ba ƙarya ne. Wayan nan. Kar ka bashi. Ba za ka wani ba. Ba shi ta. Kai ta gudu. Ya ba tsaran ba ba kawai. Ina aiki da kayan magari man. Ba shi waya. in ko kai ku Da na farfasa ma ta bi dan uwar ka mun mutu da abu ka hana mu dan uwar ka. Mu ne. Mutane. kunga bis din ina gun wannan Ina gona kuma. wannan